Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake kasancewa da ku a cikin wannan bidiyon. To kamar kullum dai ni ne naku Aliyu A-Tech TV, kuma na saba kawo mana bidiyoyi da dama akan wayar Android. To a wannan bidiyon na kawo mana wani ɓoyen sirri ne wanda mutane da dama ba su san shi ba a cikin WhatsApp. To ba tare da bata lokaci ba sai mu shiga cikin bidiyon. Amma ina roƙonka da idan yau ne farkon zuwanka wannan channel ɗin, ka daure ka danna mana subscribing, sannan ka zaɓi alamar ƙararrawa da zaɓen all. Ta haka ne zai baka dama duk wani darasin da muka ɗora za ka dinga kalla. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba sai mu shiga cikin WhatsApp ɗin kamar haka. Bayan mun shiga WhatsApp ɗin kamar haka, za mu zo mu kasa, bari mu nemi WhatsApp ɗin da za mu shiga. Sai mu shiga cikin WhatsApp ɗin kamar haka. Yauwa, bayan mun shiga WhatsApp ɗin kamar haka, za ku ga gashi nan na ɗora ma wani hoto a cikin WhatsApp ɗin. Za ka lura da wannan ɗigo-ɗigo guda uku, sai ka taɓa shi kamar haka. Zai baka zaɓi guda 8, sai ka zo zaɓi na 7 wallpaper, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa zai baka dama na uploading duk hotunan da suke cikin wayanka. To bayan ka shigo wannan wurin sai ka zo ka zaɓi kamar wannan hoton haka. Sorry, wannan shine wanda muke ciki. Yauwa, bari mu zaɓi wannan hoton haka. Kun ga wannan hoton ya riga, za ka iya jin shi ma duk inda kake so ya zauna. To sai ka lura da nan ƙasa inda aka ce set wallpaper, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa, ka ga wannan hoton ya riga ya hau cikin WhatsApp ɗin. Gaskiya wannan zai ƙawata maka WhatsApp ɗinka sosai. Sai mu dawo baya, bari mu shiga cikin wannan mu gani. Bayan mun shiga sai ka dawo ka taɓa irin wurin na ɗazun nan. Sai ka zaɓi wallpaper, sai ka taɓa haka. To kaga nan hotuna ne da dama na cikin WhatsApp ɗin wanda zai baka dama ka ɗora a cikin WhatsApp ɗinka. Gaskiya wannan zai ƙawata maka WhatsApp ɗinka sosai. Sai ka zaɓi set wallpaper, sai ka taɓa shi kamar haka. Kun ga shi ma wannan ya riga ya hau. Sannan bari mu dawo wallpaper kuma, sai mu shiga cikin wannan. To gaskiya wannan zai ƙawata maka WhatsApp ɗinka sosai. Kun gani? Kuna gani ba? Ga hotuna nan kala-kala na ƙawata WhatsApp sosai. Kuna gani ba? Sannan bayan wani, to su wannan gaskiya ba za ka yi ɗora su ba, sai ni ban riga na buɗe network ɗina ba. Inda na buɗe connection, da take za ku ga yana hawa cikin WhatsApp ɗin. Za ka taɓa nan wurin tsakiya inda aka ce loading, kana taɓa shi kawai zai loading. Kun ga ya ce min ban buɗe network nawa ba kenan, don haka ba zai bani dama in yi uploading ɗin shi akan WhatsApp ɗin ba. Yanzu bari mu fita, akwai wani ma zan nuna muku. Gashi na mai hoton watan nan, sai kaga duk ga hotuna na ƙawata WhatsApp sosai a ciki. To mun gode da kallon bidiyon mu da kuka yi. Allah, idan wannan bidiyon ya burge ku daure ku danna mun alamar liking, da haka yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode, mu haɗe a cikin wani bidiyon.